Sannu saje ne. Yanzu bude su. Yawwa, amarya. Yanzu abinda za a yi ki tashi ki je ki dafa min kai kan ma ki dafa komi don saboda ba wai yunwa nake ji da yawa ba. Ki je ki dan dafa ki dan soya min biredi ki sa kwai. Sannan kuma na san akwai kaji amarya ku. Akwai? Akwai. Yawwa, to ki tafi ki samu kajin nan ki ɗebo ki sa man shanu su ji mai sosai ki soya su amma kada su kone. Dan soya kaɗan kawo min nima in more. An gama bari in je in zuba insha Allah. To, yanzu bari in kwanta kafin ki gama aiki. To shi kenan an gama bari in je in yi maka. Ka kwanta ka huta ka yi bacci saboda Abba ya kira ni yanzu ya ce ya zo kasuwa kawai shi da abokinsa ka kuma dawa ba yanzu ba. Kan ta huta ka mu. Ko in ƙara maka nan ƙara sai. A ka ga shi ne. Subhanallah, me nake shirin gani haka? A kan gadona? A gidana? Incin mutum ne ko aljan? Mutum ne ko aljan? Malam? Shin mutum ne ko aljan? Malam ka san a ina kake? Ka san inda kake? Wannan wani irin rashin mutunci da ɗakin matar aure, ɗaki na, ɗakin matata, kan gadon matata in isko ka. Haba malam. Subhanallah. Kai ma ka san mutum mai hankali da tunani bai yiwuwa ya shigo ɗakin mata aure ya kwanta. Ni ba mutum bane. Okay, kana nufin kai dai aljani ne ba mutum bane kai. Ni ba mutum bane. Kai aljani ne? Ni aljani ne. Kai aljani ne? To ina zuwa. Ni aljanin matarka ne. To ina zuwa. Zan ga ƙarshen aljani. Aljani ko? Za ka ga ƙarshen aljani. Ba dai aljani ba. Inna lillahi. Saje na gashi na kammala. Me ya faru na gani ka ga takalma da suna fitowa cikin ka na rawa haka ka ta takalma a hannu. Takalmi a hannu ciki hannu na maka rawa haka ne haka. Me ya faru? Hafiza. Na? Saboda me? wani mummunan mafarki ne wallahi. Mummunan mafarki. Ne. Mijinki wallahi Abba ya samu kan gado saura kadan ya kashe ni. Wallahi da farka. Ke dariya ma ko? Kai Saje. Saje kai da daɗin laushi katifar amarya ne kawai ɗibe ka wallahi ka dinga yin wannan mafarki. Na kai maka Abba bayan na tafiya so kamar ya kace ni dai dan Allah mu je ka tana kace abinci. Ga wallahi mun ce. Kamar ya wuce za ka yi. Wallahi mun ce. Ni dan Allah mu je ga biredin na suya maka da kaza ya zan yi da shi dan Allah mu je. Ya hakuri. Hafiza. Na riga na razana fa. Wallahi bai ci. Mafarki ne ba gaskiya ba mu je. Wanga abincin ki bar shi kawai idan mijinki ya dawo ki ki shirya ba. Ni wallahi wuce rai. Saje ya hakuri mu je ka ci abinci. Shikenan babu dama amma fa ban ci abinci. Mu je. Amma wallahi billahi na razana. Ya hakuri mu je mafarki ne. Ka zauna mana. Ga ina zauna. Bismillah. A ce nake banci.
Saje ka ci ko kaɗan. Kin bari in ci amma suna cika za. In ci. Wai don Allah ka saki jiki ka ci abinci ka zo kana wani abu haka. Saji, ko ba komai ya kamata a ce ka san ina ji da kai ina son ka cikin rayuwa. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Zaman da kake cikin gidan yana cire min nishaɗi, yana sanin nishaɗi cikin rayuwa ta sosai. Hafiza, kar ki damu. Zan dawo wannan gidan gaba ɗaya. Wata zan dawo da zama a nan. Amma yanzu zan wuce. Amma kuma ya magana family ɗin da mun kai yake. Na gaya masa. Na ce masa mu shiga mu je mu fara, na ce shiga mu je, na ce mishi mu je gobe a ina allura. To kin ga? Na? Idan ki je, ki ce a yi miki allura ta wata 3. Saji wata 3 fa. Me kake nufi da wata 3? Mana. Ina son in zauna tare da ke ne. Shi yasa. Ki ga idan kika yi allura wata 3, shikenan ki kashe masa kuɗinsa. Sai ki dawo kuma mu sake yin aure. Subhanallahi Saji. Kamar ya wata 3, kake nufi wata 3. To ni ban ga laihin don an kashe aure, an raya wani aure ba. Ban ga laihin haka ba. Kin ga Hafiza. Bari in wuce. Amma kada ki manta allura wata 3 na ciki. Na baki lafiya. Haba Saji, na ranka kaya tagumi kaya zugum lafiya haka. Wallahi Hafiza dole na in yi tunani saboda Abba ya riga ya ci amanata. Abba ya aure ki, ya riga ni. Yanzu ki diba akan wannan uwar katiba kuke kwana. Ku kwana mulmula. Ni ina can cikin shago ina kwana walci. Wallahi Abba ya tuce ni kwarai. Saje kenan. Me maganar cutuwa ciki? Kana cikin gidan shi, saman gadon shi, saman katifa shi, duk abin da yake da masa shi kuma kana yi. Kuma har kana zargi da cewa ka ci ya cuce ka. Ni ban ga cutuwa ba. Kuma haka ne fa. Wato shine mijin dare, ni mijin rana. Haka ne. Haka ne gaskiya sunan yayi. Har kenan kuna cutar juna kai da shi dai. Haka ne gaskiya maganar ki. To. Kin ga Hafiza. Ina tunanin ba zan yi wankan nan ba. Amma zan je riga ta in sha iska. Amma kuma akwai magana da nake son mu dan yi da ki. To ya shi kenan ba damuwa. Bari in je shafa basilin sai in zo mai magana. To shikenan je ki shawa ki dawo mu magana. Wace ce wannan? Wallahi ban gane ki ba. Da Allah ya saje ka bari ba son zulaya. Wallahi ban gane ki ba. To ka sani ba kowane dare je mage ke gani ba. Wani daren mutuwar sani. Wace ce wannan? Gaskiya ke ban gane ki ba.
Haba Sadiya zaka ce baka gane ni ba. Ban son zolaya. To ni ce. To ka sani ba kowane dare je mage ke gani ba, wani daren mutuwar sani. Haka ne gaskiya. To ake yi kuskure saboda bai kamata ki ce dare ba. Kamata ki ce rana. Ko ke manta ni ne mijin rana, shi kuma mijinki shi ne mijin dare. Kamata ki ce mijin rana dai ko? Haka ne. Amma da yanzu mu bar surutun. Ga na zo da jan kan mu yi magana da kace za mu. Dama magana da nake son mu yi da ke wallahi ke san gidan da nake gina muna. To ban da kuɗi kuma sili kadai ya rage a ƙare. To shi ne nace ko za ki samu mana kuɗi wajen mijinki. Ina son ki samu min 700,000 saboda in ƙarƙare aikin sili. To shikenan ba damuwa. Idan Abba ya zawo zan yi magana da shi. Ya bani ko naira 500,000 ne. Gobe sai in baka. Sai ka zo ka karɓa gobe. Yauwa gari. Shi sa nake so kullum kina bani kulawa, kina bani soyayya, kuma kina bani kuɗi. Na gode sosai. To shikenan ba damuwa. Yanzu idan Abba ya dawo zan yi magana da shi. Ya bani ko 500,000 ne. Gobe in ka zo sai ka karɓa. Bari in wuce. Tunda dama Maliti ya gabato ba sai na wanka ba, kada Abba ya zo ya same ni. To ai ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Sai gobe idan ka dawo. Ita rayuwa rashin hakuri yakan saka wayo.